minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau za ku don nuna muku yadda ƙarfin resistor yake. Kafin na fara muku bayani ma me resistor, abin da ake nufi da resistor wani abu ko kuma wata na'ura sa ta a cikin na'ura ke rage ƙarfin wutar lantarki. Kamar yadda gani wannan shine wato alamarsa a circuit symbol ɗinsa da wannan kuma shine yadda yake. To a yau zan koya muku yadda ake gane ƙarfinsa. To ta yaya ake gane ƙarfin resistor? Ana gane ƙarfin resistor ne ta wannan kala ta uku. Resistor za ka ga yana da kala guda uku, ta ƙarshe zaiba. To a wannan ta ukun ake ganewa. Ta yaya ake gane ta waɗannan gashi da kuke gani? Idan misali a tsakiya na ukun nan da na faɗa muku anan ta nake gane ƙarfinsa. Idan misali kuka ga baƙi to yana nufin wannan resistor 10 ohms kenan, ohms 10 kenan. Idan kuka kuma a wannan na tsakiyar kuka ga ƙasa-ƙasa yana nufin 100 ohms kenan, yana nufin ohms 100 kenan. Idan kuka ga kuma a tsakiyar kuka ga wato ja to yana nufin ohms 1000 kenan. Idan kuka kuma a tsakiyar kuka ga wato ruwan goro yana nufin ohms idan kuka gani misali a tsakiya kuka ga wannan na ukun kuka ga wato ja yana nufin 1k shine ohms 1000 kenan. Idan kuka kuma a tsakiyar wato ruwan goro yana nufin 10k kenan, shine ohms 10,000 kenan. Idan kuka ga wato a nan na ukun ne kuka ga yellow wato ruwan ɗorawa yana nufin 100 ohms wato 100k. To abin da ake nufi da wannan k ɗin yana nufin kilo, a hausance yana nufin dubu. Idan aka sa ɗaya aka sa k a gabansa yana nufin 1000 kenan. In aka sa 10 aka sa k a gabansa yana nufin 10,000. Aka sa 100 sannan aka k yana nufin 100,000. To kamar ko da a lamba kun ga ai yawan lamba shine yawan adadin abu, to shi ma wannan yawan lamba shine yawan ƙarfinsa. Yanzu kamar yadda kuke gani na faɗa na ce wannan ita ce multiplier, a hausance ake cewa ninkawa, ta nan ake ganewa. Wato ninkawa ta nan ake ganewa kamar yadda kuke gani ga resistor nan. To a ƙarshe ba na ƙarshen kusa da zaibar wata zaiba to a nan na kusa da shi ana ake gane multiplier. Idan abin nan 1k ne 10 ohms ne ko 100 ohms ko 1k ko 10k ko 100k ta nan ake gane. Na faɗa muku idan kuka ga a tsakiyar nan baƙi yana nufin 10 ohms kenan, yana nufin ohms 10. Idan faɗa muku kuma idan kuka ga a tsakiyar ruwan ƙasa-ƙasa yana nufin 100 ohms kenan. Idan kuka ga kuma ja yana nufin 1k. Kuka ga kuma ruwan goro yana nufin 10k. Idan kuka ga kuma yellow a tsakiyar yana nufin wato 100k kenan. To shi resistor kamar yadda na faɗa muku ƙarfinsa, to yawan lambarsa yawan ƙarfinsa. Ta yaya ake gane lambar? Shine ta hanyar wato wannan kalolin kamar yadda kuka gani a nan shine. To kamar yadda na faɗa idan mutum yana so a koya masa yadda ake haɗa ga lambar waya nan zai iya kira ta 0800 8780117. Idan mutum yana buƙatar ƙarin bayani zai iya kira wato wannan lamba. To insha Allahu na bidiyo na gaba zan nuna muku yadda kalolin resistor yake, wanda wannan kaloli suna amfani da wato suna nufin lambobi ne a wannan kalolin.